Dear customer, link your Airtel number to your national identification number today. Here are easy ways you can... Ni sunana Abdulaziz Abdul-Jabbar. Gaskiya wannan mutane abin da suke mana wa kamfani na Airtel gaskiya bai dace ba. Ya kamata a ce in za a wannan tsari da suka sawa mutane suka sa musu rai suke amfani da shi. Ga mutum har wani kiran waya yake yi ya ajiye wayarsa ko kuma ya ce duk abin da za a aje a yi. Amma yanzu tashi ɗaya sun zo sun cire mutane da kan tsari. Kuma duk inda daɗawa maimakon ma a ce wanda ya daɗe shekara yana amfani da layin a duba shi a sauke shi sai aka bari wanda ya yi rijista jiya ma ya sai layi wai zuwa jiya zuwa yau sai a ce an ce shi daga wannan tsari. Gaskiya wannan ya kamata a duba wannan abu. Wallahi abin ya ci min rai. Na saka na saba da layin nan da ni nake kira ko da yaushe amma yau jiya na gama sakankancewa zan yi waya da ƙarfi. Kawai heji nake an yi mun wani ban da kai. To a gaskiya ban ji daɗi ba. Gaskiya dai a samu a bai da mu tsarin nan saboda hawan jinin mu ne. You can now buy and register a new Airtel SIM card and enjoy 8 times bonus on all your recharges. Visit any certified Airtel shop today with your NIN and get instant double data and 8 times bonus on every recharge. If you don't have NIN, you can also register for it at the Airtel shop. This offer is available to all new Airtel customers. Airtel, the smartphone network.